Najeriya Muhammadu Buhari ya kaddamar da ayyukan gwamnatin jihar Kaduna ta Nasiru El-Rufai da ta aiwatar a tsawon shekaru 7 da ta kwashe tana mulkin jihar. Kwamitin kula da tattalin arziki na Najeriya ya ƙara lokaci kan batun janye tallafin fetur zuwa watan Yuni na wannan shekarar don ɗaukar mataki a kan lamarin. Gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari ya jinjina ma sojojin Najeriya da suka sadaukar da rayukansu domin ganin wannan ƙasar bata wargaje ba. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya bada tabbacin cewa jinin yarinyar na 'yar shekara 5 Hanifa da malamin makarantarsu ya kashe ba zai tafi a banza ba. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kaddamar da ayyukan da gwamnatin jihar Kaduna ta Nasiru El-Rufai ta aiwatar tsawon shekaru 7 da ta kwashe tana mulkin jihar. Da yake jawabi a wajen kaddamarwar, Buhari ya yabi ayyukan gwamnan inda ya bayyana cewa ayyukan sun sa ya kasa tantance hanyar zuwa gidansa a Kaduna sanadiyar gyara birnin da gwamnan ya yi. Shugaba Buhari ya ce ya dawo da zama a Kaduna bayan kammala zaman gidan yari da ya yi a shekarar 1980, amma duk da tsawon lokaci da ya ɗauka a garin ya kasa gano hanyar zuwa gidansa saboda yadda gwamnan El-Rufai ya sauya fasalin birnin. Shugaban, wanda ya kaddamar da sabuwar gadar kawo da wasu ayyuka, ya shiga har Kafancan inda ya kaddamar da wasu ayyukan. Kazalika a Juma'a da ta shige, shugaban ya je Zaria inda ya kaddamar da wasu ayyuka sannan ya koma Abuja. Kwamitin kula da tattalin arzikin Najeriya ya tsawaita batun janye tallafin man fetur zuwa watan Yuni na wannan shekara don ɗaukar mataki a kan lamarin. Wannan bayani ya fito ne a lokacin taron da ya gudana tsakanin kwamitin da mataimakin shugaban Najeriya Yemi Osibanjo. Gwamnan jihar Nasarawa haɗin gwiwa da gwamnan Edo a bayan taron sun bayyana wa manema labarai cewa za a tura lamarin janye tallafin zuwa watan Yuni, wanda shine lokacin da tanadin tallafi zai ƙare a kasafin kuɗi. Kazalika, gwamnonin sun ce kwamitin tattalin arzikin bai ɗauki matsaya kan batun janye tallafin ba. Hakanan kuma sun ce tun da yanzu kamfanin man fetur na NNPC ya zama mai cin gishin kansa a wajen nemo riba, za a iya gudanar da lamuransa ta hanyar da ta bambanta da yadda aka saba. Kafin wannan sauyin manufa, 'yan Nijeriya sun shiga zulumin zuwan watan Fabrairu, wanda za su fara sayan litar mai daga Naira 320 zuwa 340. Gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari ya jinjina ma sojojin Najeriya da suka sadaukar da rayukansu domin ganin wannan ƙasa bata wargaje ba kamar yadda wasu suka so gani a shekarun da suka gabata. Haka kuma gwamnan ya jinjina ma waɗanda suke bakin daga a halin yanzu suna faɗi tashi domin tabbatar da wanzuwar wannan ƙasa tare da tsare mutuncinta da kuma al'amuranta game da samar da zaman lafiya da tsaron dukiyoyi a tsakanin al'umma. Gwamnan ya bayyana haka ne a cikin jawabin da ya gabatar a wurin bikin ranar tunawa da tsoffin sojoji da ya gudana a makon da ya gabata a filin taro na al'umma da ke fadar gwamnatin jihar Katsina. Haka kuma gwamnan Masari ya ba da tabbacin cewa gwamnatin jihar ba za ta gajiya ba wajen ɗaukar matakai da ba da duk wata gudunmuwar da jami'an tsaro za su bukata domin ganin an kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ta'addanci a jihar. Gwamnan Masari ya azurta furannin girmamawa da akan yi a duk lokacin wannan biki. Haka kuma shugaban majalisar dokoki ta jihar Katsina Alhaji Tasi'u Mai Gari Zango da babban jojin jihar Katsina mai shari'a Musa Ɗanladi Abubakar da shugaban rundunar soja ta 17 da ke nan Katsina Birgediya Janar E.E. Emeka da kwamandan rundunar sojan sama ta 213 da ke nan Katsina Group Captain F.A. Ganiyu da kwamishinan 'yan sandan jihar da shugaban kungiyar tsaffin sojoji ta jiha Captain Ritaya Hashimu Haruna, sai kuma wakiliyar matan tsaffin sojoji suna cikin waɗanda suka aza waɗannan furanni na girmamawa. A ƙarshen bikin, gwamnan jihar ta Katsina ya ƙaddamar da shirin duba lafiyar al'umma kyauta da rundunar sojan za ta gudanar domin girmama sojojin ƙasar nan da suka rasa rayukansu a fagagen daga daban-daban a faɗin duniya. Labaran na zo maku daga nan tashar Ɗan Masanin Rediyo. Za ku iya sauraron mu a www.danmasaninradio.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da WhatsApp da Instagram da YouTube a danmasanaradio.com.ng.
yanzu kuma labaran zai ci gaba. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ba da tabbacin cewa jinin yarinyar nan ɗan shekara 5 da shugaban makarantarsu Abdulmalik Tanko ya yi wa kisan gilla ba za a tafi a banza ba. A matakin farko, gwamnatin ta rufe makarantar Nobles Kid da waccan malami ke jagoranta don gudanar da bincike. Kwamishinan yaɗa labaru na jihar Kano Muhammadu Garba ya ba da sanarwar cewa tabbas gwamnati za ta tabbatar da an hukunta wanda ya yi kisan. Malam Abdulmalik Tanko wanda ya sace Hanifa ya nemi kuɗin fansa sannan daga bisani ya kashe ta hanyar sanya mata guba. Yana hannun 'yan sanda inda bayan kammala bincike za a gurfanar da shi gaban kotu tare da waɗanda suka aikata wannan mugun aiki. Kisan gillar Hanifa ya jawo matuƙar takaici da ɓacin rai tsakanin dukkan 'yan Nijeriya inda aka yi ta yaɗa hotunanta da miƙa ta'aziyya. A makon da ya gabata ne rundunar 'yan sandan jihar ta Kano ta cafke shugaban makarantar. Binciken 'yan sanda ya gano cewa malamin ya sace ɗalibar tasa inda ya kai ta gidansa don neman kuɗin fansa naira miliyan 6. Tanko da kansa ya shaida wa 'yan sanda cewa Hanifa ta gane shi ne, don haka ya kashe ta hanyar ba ta guba. Sannan ya sa wani mai suna Hashim Isyaku ya ɗauki yarinyar ya kai ta harabar makarantar ya binne ta. Aikin gina sabon ofishin hukumar kula da ɗaukar malaman makaranta ta jihar Katsina da kamfanin Green House ke aiwatarwa bisa yarjejeniyar da kamfanin ya samu hannu da gwamnati ya kai matakin kashi 80 cikin 100 na kammalawa. Majiyar ta jaridar Zapak 24 ta ga shugaban kamfanin na Green House da wakilan gwamnatin jiha da sauran masu ruwa da tsaki a aikin a daidai lokacin da suke duba aikin. Kamar yadda manajan gudanar da aikin ya nuna, yarjejeniyar ta kunshi samar da ingantaccen yanayin gudanar da aiki. Kamar yadda manajan gudanar da aikin ya nuna, yarjejeniyar ta kunshi samar da ingantaccen yanayin gudanar da aiki ga hukumar da kamfanin Green House Katsina zai yi. Aikin da ake gudanarwa a cikin sakatariyar jihar ya kunshi gine-gine da suka hada da ofishin shugaban hukumar da ofishin daraktoci da sauran ofisoshin ma'aikata da ɗakin taro da sauran muhimman wurare. Haka kuma sauran wuraren da za a samar kamar yadda yarjejeniyar ta nuna sun hada da wuraren ajiye ababen hawan ma'aikata da baki da injin samar da hasken wutar lantarki babba da tankunan ruwa. Waɗanda suka duba aikin sun hada da mamallakin kamfanin Alhaji Shehu na Maska da injiniyan kamfanin injiniya Ashabu Kasim gami da jami'an da ke duba aikin. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP a jihar Katsina ta yanke shawarar shiga zaben ƙananan hukumomi da ke tafe. Jam'iyyar ta bayyana wannan matsayi nata ne a taron masu ruwa da tsaki na 'ya'yanta a shirye-shiryen da ake yi na tunkarar waɗannan zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi da za a gabatar a watan Afrilun wannan shekara a jihar. Taron wanda ya gudana a hedikwatar jam'iyyar a ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Salisu Yusuf Majigiri. Jam'iyyar ta bayyana wannan matsayi nata ne a taron masu ruwa da tsaki na 'ya'yanta a shirye-shiryen da take yi na tunkara waɗannan zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomin da za a gabatar a watan Afrilun wannan shekara a jihar. Taron wanda ya gudana a hedikwatar jam'iyya a ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Yusuf Majigiri. Da yake jawabi a wurin taron, shugaban jam'iyyar ya ce sun samu takarda daga hannun hukumar zaɓe ta jihar inda ta sanar da jam'iyyar tsare-tsarenta na zaben mai zuwa da kuma jadawalin yadda zaben zai kasance. Haka zalika, shugaban ya buƙaci mahalartan taron da su bayyana ra'ayinsu na shiga zaben ko akasin haka, wanda su kuma suka nuna amincewarsu da shiga zaben, abin da ya jawo waccan amincewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan makon da ya gabata ne Allah ya yi ma Hajiya Murja, mahaifiyar babban ɗan kasuwan nan kuma shugaban kamfanin jiragen sama na Air Max, Alhaji Dahiru Bara'u Mangal Katsina rasuwa. Marigayiyar yar kimanin shekara 86 ta rasu sakamakon rashin lafiya. An yi jana'izar ta ne a filin makarantar kwalejin koyon larabci ta jihar Katsina da ke kofar Kwaya. Aka rufe ta a makabartar ɗan Marna kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Jana'izar ta samu halartar dubban mutane daga ciki da wajen jihar da suka hada da gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari da kakakin majalisar dokokin jihar Katsina, sai sakataren gwamnatin jihar Dr. Mustapha Muhammad Inuwa da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sauran sun hada da mai martaba sarkin Katsina Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman da sarkin Daura Alhaji Faruk Umar Faruk
da sanata Adamu Aleru da 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati da sauran al'umma na garin Katsina. Manyan mutane daga ciki da wajen Najeriya ke ci gaba da zuwa Katsina don gabatar da ta'aziyyarsu ga iyalai da dangin mamaciyar. Allah ya ji kanta ya sa mu cika da imani. Ƙarshen labaran namu na wannan mako kenan. A madadin waɗanda suka taimaka labaran suka zo muku, sai wanda ya tace shirin Almun Boda. Ni da na karanta nake cewa mu zama lafiya.